أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. يوم هو شيخاني الشريفين دمع لما نقول وعدكوا وعد على ما جريكنا نائرنا ina ga yadda dukkanin madaukacin bayin Allah da suke bibiyan mu insha Allah ta'ala. Yau ma ga wani sirri nan da ya shafi na mallaka ne da izinin Allah ta'ala, mallaka ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ne a wajena. Yauwa, wannan sirrin na mallaka ne yana aiki kuma a wurare daban-daban. Misali, idan mutum yana neman ci gaba a gurin aikinsa, ko kuma mace ne take neman ta ɗaukaka ko ta samu girma a gurin mijinta, ko yaro ne a gurin mai gidansa yake so ya samu girma, ko kuma a wurin babansa ne yake so ya zamana an samu ɗaukakan da girma. To, yanda za a yi aikin shi ne yanzu zan yi bayanin shi bismillah ta'ala. Yauwa, kaman yanda na yi bayanin shi haka yake ayyuka, inda na faɗa yanda na yi magana ya gabata, to haka yake ayyuka. To, ana rubuta wannan hatimi da za a gan shi gashi nan yana juyawa. Za a rubuta wannan hatimi da ake kallon nan, za a rubuta shi kafa ɗaya jikin farin takarda, amma ana rubutun ne da miski da ma'uwardi da zanjafur, wato za a haɗa su zama tawada. Za a samu miskin da ma'uwardi da zanjafur, sai a ɗan haɗa su a gauraya, a ɗan ɗebe su kaɗan kaɗan a haɗa su kaman tawada. Za a iya ɗan ɗiga tawada a ciki, to a gauraya sai su zama tawada. To, da su za a yi rubutu, sai a yi laya. Idan an yi laya, sai a haɗa layin da dawa. Idan an haɗa layin da dawa, sai a kai layin gidan tururuwa. Idan an kai layin da dawan duka gidan tururuwa, an je aka zuba. Idan gidan tururuwan babba ne, to sai a juya dawan da layin duka ya zube ya lume a ciki. In kuma babba ba ne, sai a zuba dawan da layin a wurin a bakin gidan, sai a rufe gidan. Yauwa, sai a dawo. Idan an rufe gidan, idan wurin da akwai fili akwai saketo a wurin, za a zauna sai a yi wurin ya jau la ya ilu bi haƙƙi nuru, ya jau la ya ilu bi haƙƙi nuru, ya jau la ya ilu bi haƙƙi nuru. Za ka ga rubutun nan a saman hatimin, za ka ga shi ne wurin kafa dubu ake. To, an gama sai a dawo gida. In kuma ba a samu dama a zauna can an yi ba, sai an zuba ɗin an yi kamar yadda na faɗa, to sai an dawo gida a yi. To, bi izininlahi ta'ala, za a ga abin da ake nema, za a ga mallakan da kuma ɗaukaka. Kuma kamar yadda yake, za a ga cikin hatimin, a tsakiyar hatimin an sa ka sa suna. To, sunan da mutum zai saka nan, sunan wanda zai mallaka ne. Misalin a wurin aiki kake neman ƙarin girma, sai ka sa sunan mai gidan ku a wurin, domin da kuma buƙatar ka, sai ka sa misali wane a ƙara min girma, haka za ka sa. Haka ma kowane buƙata haka za ka rubuta shi. To, bi izinillahi ta'ala, za a samu wannan buƙatar da gaggawa cikin yardan Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah.